Ya masoya gashi yau ne miki ban kwana, kin je na tafi soyayya ba zan kara ba. Kin je na tafi soyayya ba zan kara ba. Sane ni na ɗauki soyayyar ki na sa a raina, yau gashi za mu yi ban kwana. Muna ta soyayya ni da ke muna burgewa cikin gari ma, lakabin mu ne aminan juna. Ashe rabo da masoyi sabai da daɗi, yau gashi na tafi na barki, wai dole ya yi kuna. Allahu sarki kai zana ka tallabo waye, ka yaya dukkanin cutukan da ke damuna. Kici na tafi soyayya ba zan kara ba, saman yawo ne ba so ya shige raina, ina ta neman agaji kumin da ba dan ne ba, dan ba bi kyau gaba ilahu ne zai shiryar da wanda bai gano ba. Allahu ya rabba ya ba shiryan mai yaudarar da ba aure ba, faɗin halina ba ya fi mu ya rabba, yau da wadda ne yau gunki yanzu na yau tuba, ya aga zamin so ne ya sani ba komai ba. Shiga lamarana a kome zanyo, sai na ji kamar bani ba. Mutum biyar sun zo neman na auren ki har gidan ku duk na kore su, gashi bayi zan ba. Na hana ki kula saurayi bare ma in gan ku tare ina hanko, kafa ba ta ki ta kai ba. Gashi ni ba auren ki zan bana yau to ba gare ki hafe mini karki ce ba za ki iya ba. ta taimaka ki yafe min, Allahu ba ya yafe laifin da wanda bai yafe ba. Kamar irin hali na dore ka daina je roƙi rabba na kai tuba, domin akwai yaushe mutuwa tana nan ko ba jiran ka za ta yi ba. Allahu sarki ka hana mu shugaba na duk ma abin da bai dace ba. Allahu sarki kai ne muke ta roƙo, shirya da mu ta'ala rabba.